ga ƙasa dai a gabanka, za ka iya yi da ƙasa, za ka iya yi da ƙasa, za ka iya yi da dutse, za ka iya yi da marmara, amma malamai suka ce dai banda siminti da makamantan abubuwan da wuta ta taba. Saboda haka ga hannayenka haka sai ka haɗa su, sai ka ainihin bugi ƙasa. Cewa da aka yi ka bugi ƙasa ba wai bugu kamare ta kamar taimaka laifi ba, a'a, to bari a faɗi da Hausa mai kyau, ka dafa ƙasa, ka ɗan dafa haka. In ka dafa ai kaga hannunka ya mutsutsuka da ƙasa, to sai ka hure haka. Haka ya zo a cikin sunna, sai ka hure. Saɓani yadda wasu ka ce wai kakkaɓewa za a yi. Nassin hadisin Ammaru ɗan Yasir da ya zo cikin sahihul Bukhari da Muslim, hurewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka shashafa fuskarka inda duk ka san kana wankewa alwala, sai ka shashafa ka shashafa ka shashafa, shikenan. Bayan wannan fa, wannan ƙasar da ita ɗin ce za ka bi ka ciccuɗa tsakanin yatsunka haka ɗaya bayan ɗaya haka, sannan ka dawo kuma ka ciccuɗa na hagu haka, shikenan ka gama taimama ba. Don haka in ka fito daga gidanka da safe zuwa aini da asuba za ka tuwo masallaci, ka yi taimama ma wani bai san kayi ba. Amma ba a shafan nan, hadisin da ya ce za a kai hannun bai inganta ba, hadisin da ya ce za a yi double clicking bai tabbata ba, so ɗaya ake yi. Ku karanta ko da bulugul maram, hadisan ba su tabbata ba waɗannan da aka ce ana iyana. Waɗannan a takaice su ne bayanai dangane da huffi. Ana shafa akan huffi. Me huffi? Shine ainihin yana da siffa ta takalmin ruwa, yana da ƙwauri, sannan daga nan ƙasa kuma yana da sol kamar na canvas, shine huffi a takaice. To safa tana ɗaukar wannan hukuncin, hadisai sahihai cikin sunan Tirmidhi. Haka nan in fiqh kake takama da shi yana nan a cikin Jawahirul Iklil, lawwali da sani. To a cikin lawwali din ana iya yin shafa akai. Shafan nan ana shafar sama ne kawai. In ka dangwalo kayan alwalarka, dama ka sanya ainihin safa, ko ka sanya kayan alwala, ka sanya safa ko ka sanya huffi, in ka zo kawai sai kai haka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? An fahimci wannan da kyau? Sama din nan ne za ka shafa. An gane wannan da kyau? Sama nan ne za ka shafa, ba a shafar ƙasa. Sayyidina Ali ya ce lauka na dinu bin ra'ayi, da ra'ayi ake addini, da a gani na ake addini, ya ce lakana asfalal khuffi aula bil mashi min a'lahu, da ƙasan hufi ya fi dacewa a shafa ba sama ba. Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan shine takaitaccen bayani dangane da abin da yake da alaka da ainihin ita abin nan taimama, insha Allah. To wannan matsalar gaskiya tana da matukar muhimmanci, matsalar shafa akan hufi ko akan safa. Gashi